ina recorder. Ga nan. Ka san abin da nake so da kai? Ina jin ka. To wallahi na alkawari duk cikin ku wanda ya sani dariya zan bashi naira 1000. Gaske? Wallahi zan bashi 1000. To, na san yunwa kake ji. Kai ma dan small na san yunwa kake ji. Ka ji dan iska. kai ba ka san ba. Yanzu na ci shinkafa da latas ake tago? Ka dora a wara kai guda 3. Recorder ko ba za a yi aikin kuɗin ba ne? A aikin kuɗi akwai wani da gaban iska katon banza aikin kuɗi ya same ka kana zaune za ka ci 1000 ka tafi ka je ka kashe. Yanzu da ka ta tukuna. Za a fara. To, za mu fara. Zuwa. To kai dan small. Ta kanka za a fara. Ina ji. Ta yaya za ka sa dan magajiya dariya? In gama tsumewa? Ina sauraron ka. Rike shi. Ba za a rike. Wai kai nige nufi a kamo shi. Amma Allah ya ci uwar rena min wa amma Allah. Kama shi. Wai ina ganin kamar za ka yi dariya ne. Ba zai dariya. Wannan abun kana ga zai sani dariya ne? An rike shi. Ba ta ma da yi. Wallahi haushi ka ba. Jiwa nan. Aina. A ji yaran gemin ka. Daji ne ni? Ga nan da wuce. Wai. Ga yaran. Ka ganka mai gida? Ko ya za ka yi ba za ka iya sani dariya ba. Ka rasa 1000. Recorder. Dan small ya gagara sani dariya. Ne ka taimaka kan sai saka da rashin ga kumbura. Kai yi ma? Ta yaya? A gwada ne? To ai na ba ku dama ni kan. To ka tsune. Ni dariya zan saka dariya. Za ka san dariya? Karanti kuma zan ci 1000 nan. Ko? Haka ce? To ka tsune. Kamar shi nan. Ba za ka kama. Naka? Ni? Kamo shi. Ka ga malam. Ni fa ba dabba bane da zaka ce kamo shi. Kamo shi. Budurwar ka ce? Ka ji shege kamar dan Daudu. Kamo dan magaja. To dakata. Wallahi tallahi ka ban dariya. Dakata tukuna. Ba mu kudin. Ina da mun da zaka ba da ya ci kudin shi. Kawai dai Jos irin wasan abokan nan ne fa. Me yake nufi? A bari koda. Kai ma ka sani irin wannan wasan abokanayen da muke yin nan ne Jos duk shekara fa sai mun yi fa. Amma ka san dan magajiya kai ma ka san kuma mun dace da hana aikin banga ko? Abban ya da kai koda dan small ka masa magana ma ina zan samu kudi inda na ji da mun ma ya tare da ku ana ina zan samu kudi. Da ban hankalinka nan wurin. Ko ka bani ko wace ka da mari. Aba recorder. Kamar yin ga ne maka dariya. Recorder. Jos wasan abokai kawai nake ba na wannan shekarar wallahi. Allah isa.